walidi har ya zo mana yabon manzo na ranar ta dawo maulidi har ya zo mana yabon manzo na ranar ta dawo maulidi har ya zo mana yabon manzo na adin sama din ya ubangijin al'arshi kai kalamance har nasara wannan amshi kare saitano ubangiji ka yarda na yi shi dan isar annabi shugaba masoyin raina ranar ta dawo maulidi har ya zo muna yabon manzo na kai tanan kasalati ga sayyidul abrari dan amina masoyi rasulu mai kansari sada fadin mafarin cikin shi ummul kairi fadima ki mun lamuni nasara yabona saka da alihi da sahabu duk waya ba su gudun maza a gaida sahabu sun rike annabiyan kaso su baka da aibu su fa gurin su su burge da hamanzan Allah ranar ta dawo maulidi har ya zo muna yabon manzo na rabbi sada wali yayi farin cikin al'umma shehu tijjani da shehu jiyali dan umma barhamullahi na taho a karin shugaba masoyin raina assalamu alayka ya rasulullahi assalamu alayka ya habibullahi assalamu alayka kairu kalkillahi assalamu alayka sannu manzan Allah ranar ta dawo maulidi har ya zo muna yabon manzo na faduma labbaika dan amina da abdalla shugaba mai maka mun yi murna da zuwan ka da san ba shakka ya silar kowa sha zaman kaman san Allah ya masoyin Allah kwarai muna kaunar ka yarda mu yi hidima ya nabi ina a gare ka shugaba annabi da'iman muna bayan ka kairu kalkilla da kai nake waya bona ranar ta dawo maulidi har ya zo muna yabon manzo na ya rasulullah sha zama ka nurul aini samuwar bayi da kai ka zama na tsani arzikin kowa shugaban mu dan adina ne ya silar kowa ba kamar ka abbanana kuzo mai murna dan zuwan annabi shugaban mu daga amina an gwan hausar nan halima mai kyan sura dole ne mai murnar zuwan ka ya maulana ranar ta dawo maulidi har ya zo muna yabon manzo na yan uwa hati maulidi da saukar daha mai gida abban zainaba da umma abiha a cikin begen ka rasul za mu yi farha dan zuwan mauludin ka ya aminullahi ya badadan Allah labbai ka sayfillahi ya madafar bayi mun bi ka abdullahi sannu mai kan saiwa ya kairu kalkillahi ya amintacce na rike ka ya maulana ranar ta dawo maulidi har ya zo muna yabon manzo na yake dacewa wanda duk yake ka wallahi zai tabewa ranar kiyama jahannama zai fadawa rabbi kara mana sar rasul daga amina ya amintaccen rabbi sanna abdul hadi dan gidan girma mustafa lawa ilhamdi yau da saukar ka farin ciki muke ba adadi maulidi dadi yan uwa mu karar kewa ranar ta dawo maulidi har ya zo muna yabon manzo na shi rasulullah dan amina ay rahama ne ga tausayi a gare shi da mai hakuri ne mai rabon alkhairi da arziki duka shine ya ilahi ka dade musamman yake maulana
annashuwa mai yamrina da farin ciki muna darawa makiyin maulidi wallahi bai shanawa mun rike da haiya waya abba gundana ranar ta dawo maulidi har yazo muna yabon manzona assalatu wassalamu alayka ya farin cikin mutanen kirki annabi abdullahi kunjiratul arwahi mustafa masoyin allah bada harul janami alamul imani badarul tamami kashiful qurafi muhammadul adnani kanzul barakati habibur rahmani mai garin madina ga makka ga mana muna gaishe ka mun karu jinjina a gare ka sirrin kasaita gatan annauta hanyar fifita hasken shirfa'u bayyanar autadu sayyidul kaunani sahibul wasilati sahibul fadilati sahibul sultani tabbatar malakuti hasken jabaruti ainin nasuti bayyanar hahuti ya mai sayyidina abubakar mai sayyidina umar mai sayyidina usman zinnuraini mai sayyidina ali ibn abu dalib gatan bilal da hamza gatan adam da hawwa'u kai ne wanda babu kamar sa zaman ka lafiya ya cikakke ya ni'imar halitta nabiyir rahmati na madina karshen zance ta kawar ka lafiya abban su fadi mamardiya shakira shanema wanda kauni ke nema fiffiken darajoji mai tarin hujoji dattijo mai raba aiki ka ba wa Allah da bayin sa ina gwanin wani ganawa kai ne abin nema na kai ne abin yabona kai ne takamata ya na Khadija ikon Allah na Aisha dan gatan Allah kai ne ka kawo mana sallah mun bi ka ba mu kila wakala barka da sauka ya aminullahi barka da sauka ya habibullahi barka da sauka ya nurullahi barka da sauka ya siradullahi amincin rabbi gare ka ga munan muna gaishe ka mun yi murna da zuwan ka sayyidul kaunani sadauki uban sadaukai jarumin da babu kamar shi mai yaki akan taguwa ba kuraishe dan kuraishawa a fi ka zauna lafiya wanda ya kika yayi asara ya limamin annabawa da malaikun Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga ranar ta dawo maulidi har yazo muna yabon manzona ya silar kowa arzikin ka kowa ya ci san kake sawa zuciya ta bar yankunci shugaba ga ni gare ka kara sai tan zuci in dai maka baiti farin cikin ruhina sayyidul sadati angon su Khadija da Aisha maulati ya na Hafsa da Safiya sannu mai kyan sauti kam halitta ba ayo kamar rasulullah ba ranar ta dawo maulidi har yazo muna yabon manzona ni anan ne zan huta ya habibi masoyina ka dadan zafin san ka danye sarfin tunabina kai kalkin lada kai ka zamto sanadina ni amini na in yasu yabon ka shi ne aikina gaisuwa zanyo a gurin masoya manzona shehu hakilo gaisuwa nake yi maulana sayyidi abdullahi babar rauda na manzona har da kalifa mamman sani na shakka barhama ranar ta dawo maulidi har yazo muna yabon manzona sayyidi awwal jinjina nake yi a gare ka guguwar baitoci abdulmajid na gaishe ka sayyidi isma'il zumar yabo na gaishe ka sayyidi cajin bege mai yabon manzona sayyidi abdulaziz gaisuwa dole na miko sayyidi mubarak gause gashi can ni na hango salihu shehu sha'iri gurin dan adina ne sayyidi abdulmalik sha'an batan manzona ranar ta dawo maulidi har yazo muna yabon manzona